salatin kunsa annabu mai mukamin nan Ahmad Habibi. Assalamun alaika gani ka yarda da ni Ahmadi banda irin ka sayyidi Hashimi kai narkaya shugabana ka yarda da ni kanzul mudarsam ya nabiyullahi kai ɗini sahibul husni wal jamali hakan gare ka ne domin ka rabbana ke yin rahama gurin kowa ne albarkacin ka komai ke gudana ko a aljanna ne abin so kuma za a bi a zamin dace ya abin kwaikwayo al'aminu wannan sunan ka ne hali na kirki annabi kai ɗan mahasumi ne ta kamar halitta annabi babu kamar gani dai ka yarda da ni kai narkaya shugabana ka yarda da ni assalamu alaiki ya azima labbaiki gani gare ki zan yabo kuma na gaishe ki ya yar ma'aiki ke ce wacce yake muradinki ya Fadima sajida jinjina gare ki amince da ni ya munhamina annabi kai na bawa dukkan kaina dama na gane ni ka amince min na sami mazauna in ta yin yabona a gare ka shugaba annabi na gani gare ka annabi dan Allah ni dai ka yarda da ni banda irin ka sayyidi Hashimi kai narkaya shugabana ka yarda da ni kai narkaya shugabana ka yarda da ni Ahmadi banda irin ka sayyidi Hashimi